محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا أريد أن سامن شيء يتعلمون بكشيرين شيء جبال كوميتي لفتوى لا أجيرا سمع الحاسب والسلام المقياس. الحمد لله الله سأشهون اللوك سمع هذا الشيء ويا يرجع زي باب النصيحة أكم موضوعات حقة الكاميرا الكبيرة دي. نعم. سوف حكى إن شاء الله بلا سورة لا سوى ما هو يوم وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا وإمامنا وشفيعنا محمد رسول الله، سيد الأولين والآخرين، وإمام الأنبياء والمرسلين، وخاتم النبيين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين الغر الميامين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأدري الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. مسلمي بركمو دوات رمضان وما بركمو دأزمي يو ألا شكربة ألا أبنجي في تاوانا الأمة تا مسلمي دا إيري وانا واتو أيكتي da neman kusata ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki da yawa cikinsu wannan aikin azumi a wannan wata na Ramadana wanda yake Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya bamu a ciki abubuwa da dama. Na ɗaya dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kanshi أحاديث أن سلمان الفارسي ياتي ون وتا إن ديكيت يا أيها الناس قد ظلكم شهر عظيم مبارك يزومك وتا مي جرما مي يوان البركة سيأتي بعد بيان فللر ون وتا دم تمندا أتكي ون وتا أقباتد دواني أبناء الهيري komai kankantarsa za a rubuta mishi ya aikata farilla. In ya aikata farilla a cikin wannan wata kuwa ko yaya take za a rubuta masa farillo guda 70 daban-daban a wani wata daban. To kuma Allah ya kebe wannan wata da batun Lailatul Qadri, akwai Lailatul Qadri a ciki. Allah Ubangiji
ya sanya a cikin wannan wata musulmi lokacin bude baki duk addu'an da suka yi Allah zai karba. Sa'an nan kuma a wannan wata duk lokacin da mutum wanda aka zalunta yayi addu'a Allah na karba. Kofofin aljanna dukan su a bude, kofofin sama kuwa su ma duka a bude saboda karbar addu'a. Kofofin uta duka a rufe, shaidanu duka Allah Ubangiji ya kayyade su. To ai babu abin da yafi wannan falala. Abin da ya saura kurum mu yi kokari mu nuna wa Allah Ubangiji madaukakin sarki wanda ya san duk abin da muke cikin sa tun ba mu aikata shi ba. Mu nuna wato mu bayyana a fili wato imanin ubudiyyar mu zuwa gare shi, kasancewar su kasancewar mu bayi ne managarta na Allah Ubangiji madaukakin sarki wa'anda ba wani abu a duniya ya mallake mu sai shi kadai. Yau za mu yi bayani akan abin da muke bukatar sa a nan kasa a wannan lokaci. Muna bukatar haɗin kai da sanin ma'anar al'umma, wato al'umma tana da muhimmanci, haɗa kanta shi ma yana da muhimmanci. Dole mu gane wannan. Idan mun ce al'umma, ana nufin wannan addini da Allah Ubangiji ya fifita mu da shi akan sauran al'ummu. Ubangiji madaukakin sarki yana cewa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. A wani wuri yana cewa wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Wannan duka Allah yana gaya mana saboda muhimmancin haɗin kai da muhimmancin kasancewar mu abu guda abu ɗaya. To Allah yana cewa cikin Qur'ani ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Anan Allah ya umurce mu da mu kasance musulmi masu jin tsoron Allah na innaha, mu kasance masu jin tsoron Allah a ɓoye da kuma bayyane cikin dukkan harkokinmu. Mu tuna da Allah, ba za mu manta da shi ba, mu ambata shi ba za mu bari ba, mu gode masa kan ni'imomin da ya yi mana, ba za mu bijire ma waɗannan ni'imomi da kafirci ba. Izuwa dai duk abin da kalmar taqawa ta kunsa, taqawa dai shine ka sanya tsakaninka da azabar Allah kuma tsakaninka da fushin Allah wani abu na alheri, ka tanadi wani abu na alheri da zai shamake tsakaninka da azabar Allah kuma zai tare maka azabar Allah ko fushin Allah. Sai ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada fa waninku ko ɗayanku ya yarda ya mutu face akan musulunci, ma'ana ya kudire musulunci ya zama musulmi cikin duk abin da yake yi. Anan Allah yana son mu kasance musulmi, ayyukanmu mu musulantar da su. Musulmi baya aikata aiki sai irin na musulmi, musulmi baya furta wani furuci sai na musulmi, musulmi baya yin wani abu ko yi tunani sai dai irin na musulunci. Kai ne zaka musuluntar da kanka, zaka musuluntar da ayyukanka, zaka musuluntar da zantukan da kake yi, zaka musuluntar da wato ɗabi'u da halaye da kake kasance a cikin su. Kai ne wato abun tambaya game da wannan. Saboda haka mutuna manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama
چنين حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنه يچه كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. الرجل راع في بيته وهو مسؤول عن رعيته، المرأة راعية في بيت زوجها وهي مسؤولة عن رعيتها، والولد راع في مال أبيه وهو مسؤول عن رعيته، والخادم راع في مال سيده وهو مسؤول عن رعيته، كما قال والإمام راع وهو مسؤول عن رعيته. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. أنا كذا كشيء إذا متاني سنجارة زنجارة كوكو، إذا متاني سنجارو نما زنجارة أيوكانا كوكو ما كشيء تو باكو هذا كواسنا هي أبو كذابة أبو مكباشي لكيو كار كشيء هكا كي كتلي ذا أتنبايا أكان أبين دكا كيي كما كيني ساركين كانكا كيني كامل لكي دوك هركو كينكا كما ده حكمر الله باكا ينواني أبو سي إذن الله yasa a ranka kuma ya bude maka basira ya gitta maka wannan abin da zaka yi a cikin zuciyarka har ka nuna ka zabi yin wannan abu sannan ka aikata sannan a hukunta ka da shi. Saboda haka dan uwa musulmi ku sani wannan aya da ta yi maganar cewa mu riki igiyar Allah dukan mu gabaki daya lalle ta tabbatar mana al'umma ba ta kasance al'umma sai dai in tariki igiyar Allah dukan ta gabaki daya. Idan mun ce al'umma kamar yadda muka faɗa al'umma suna ne na addini, yakan zo da suna da milla wato suna addini. Al'umma takan zo da ma'anar wato abin nan jama'a waɗanda sun rungumi wannan addini. Saboda haka ana ce أهل السنة والجماعة، أنا نفهم مبيا سنة لكم جماعة، جماعة أنا سوني سنة فسكنتر الأمة. ما زال الله صلى الله عليه وسلم أتكين حديثي داما ينهتي عليكم بالجماعة، عليكم بالجماعة كلكي واتو جماعة كلكي وهذا كان كدا جماعة تو بل ما مكوما كان جنشجن أبو يزو تكين بخاري إن يكي كيوا حدثنا محمد ابن المثنى حدثنا الوليد ابن مسلم حدثنا ابن جابر حدثني عبيد الله بن بسر الحضرمي قال سمعت أبا إدريس الخولاني رضي الله عنه قال سمعت حذيفة بن اليمان رضي الله عنه قال كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني، فقلت يا رسول الله إنا كنا في جاهلية وشر وجاءنا الله بهذا الخير، فهل بعد هذا الخير من شر؟ قال نعم. فقلت فهل بعد هذا الشر من خير؟ قال نعم وفيه دخن. قلت وما دخنه يا رسول الله؟ قال قوم يهدون بغير هدي تعرف منهم وتنكر. فقلت يا رسول الله فهل بعد هذا الشر بعد هذا الخير من شر؟ قال نعم قوم أو أناس أو دعاة على أبواب جهنم من أجابهم إليها قذفوه فيها. قلت صفهم لنا يا رسول الله. قال هم من جلدتنا ويتكلمون بلغتنا أو بألسنتنا. قلت فماذا تأمرني يا رسول الله إن أدركني ذلك؟ قال عليك بجماعة المسلمين وإمامهم. فقلت يا رسول الله فإن لم يكن إمام ولا جماعة؟ قال فاعتزل تلك الفرق كلها ولو أن تعض بأصل شجرة حتى يدركك الموت على ذلك. هذا الحديث رواه كما قلنا البخاري ومعه مسلم وغيرهم من الرواة، فهو حديث
صحيح أتكيت سيدنا أبو حذيفة ابن اليمان سيدنا حذيفة ابن اليمان الله كارا مش يردايتي متاني سن كسنتي أزامني منزل الله صلى الله عليه وسلم سنة تنبير صدق أيوكا الهيري وانا يزوي تيها منزل الله ميكا ماتنا يي تشكين دلي وانا إلين أيكي زيني ركا أو إنوا وانا إلين أبو استغفاري ني كو تسبيحي ني كو تحميدي ني واتو دي سنة تنبير أيوكا نا الهيري نيكو saboda naga irin yanayin da muka fita daga ciki na jahiliya ina jin tsoro karfa wani lokaci wannan abun mu wanda yake miƙeƙe musulunci miƙeƙen nan a samu wasu su bata shi shine ina tambayar manzo Allah kullum daga sharri nake masa ya manzo Allah mun kasance a jahiliya muna cikin mummunan hali mun kasance cikin jahiliya da kuma sharri jahiliya dai suna aiki da son zuciya ba littafi ba sunna ba tafarkin Allah babu minhaja babu wata ka'ida babu manufa ga sunan dai kara azube sharri kuwa babu sharri kamar bauta gunki duka rayuwarsu bauta gumaka duk rayuwarsu bauta gumaka sannan wato a su bata lamarin su da irin wannan dai har su mutu sai na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nake ya manzo Allah inna kunna fi jahiliyati wa sharr mun kasance a da muna cikin jahiliya da kuma sharri sai Allah ya zo mana da wannan alheri wato musulunci shin bayan wannan alheri da muke ciki akwai wani sharri da zai same mu akwai wata fatara da za ta same mu ciki mu shiga rudani mu bar ka'idojin da ka zo mana da su yace eh akwai yace to in haka ne bayan wannan sharri da ka fada akwai alheri yace lalle akwai alherin da zai zo amma yana da duhu duhu hayaki hayaki yace ya kenan duhu duhu hayaki hayaki ya ce masa mutane ne waɗanda suna aiki ba bisa tafarki na ba ba bisa sunna ta ba ba bisa ka'idan da na aje ba ya haduna bi ghairi hadi suna kiran mutane su shiryar da su zuwa tafarkin da ba nawa ba ta'rifu minhum wa tunkir suna hautsi ne ayyuka akwai abin da zaka sani yana nan cikin qur'ani ko cikin sunna akwai kuma abin da kai ka sani baya cikin qur'ani baya cikin sunna ayyukan su duka a hautsi ne ba tsari wannan zai zo yace to ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bayan wannan alheri da ka ambata akwai wani abu wato akwai wani sharri kuma yace eh da kwai sharri du'atun ala abwabi jahannam man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha jahannama da bata da wadanda suke kira izo gareta kullum dai mutane sun bata suna ayyukan su bisa son zuciya bisa sabawa umarni saboda jahiliya da jahilci amma bata da wasu wadanda sun buga kirji sun fito fili su masu kira ne izuwa uta yace to daga baya za a samu irin wannan nan masu kira su kira mutane ba izuwa Allah ko izuwa lahira ko aljanna a'a su kira mutane izuwa shiga uta duk wanda ya amshi kiran su to jefa shi za su yi cikin utan jahannama nace masa ya manzon Allah ka bayyana mana wani irin mutane ne su waɗannan yace masa mutane ne daga cikin mu yana nufin ko daga cikin mu mu larabawa ko ko cikin mu mu musulmi irin mu ne suna daga irin mu ne
suna daga kabilunmu ne suna harshensu harshenmu ne haka siffansu take sai yake masa yan manzon Allah idan haka din ta auku to me ya kamata na yi yake masa kada ka rabu da jama'ar musulmi ko menene zai faru ka kasance kana daga cikin wannan al'umma ta annabi sallallahu alaihi wasallam kasance tare da al'umma ta da limaminsu wato shugabansu yake masa ya manzon Allah kaddara lokacin babu limami babu jama'ar musulmi ma kansu ba a hade ba sun rarraba kamar yadda isra'ilawa sun rarraba yahudawa sun rarraba su ma sun rarraba sun zama basu da jama'a wanda zaka dogara akan ta ace wannan ita ce jama'ar musulmi domin kowanne yana ce ni ne musulmi sauran ba musulmi ba kuma kowanne da awansa daya da dan uwansa to in haka din ta faru ya zai yi kuma basu da shugaba wanda zai hada su sai yake masa to ka rabu da waɗannan kungiyoyi duka waɗanda ba a gina su bisa littafin Allah da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ba ko da zaka cizi wato itaciya ka kwanta karkashin wata bishiya ko wata itaciya ka jiza da haƙorinka ka zauna inda kake har dai mutuwa ta zo ta zai ke maka ta same ka to kun ga halin da musulmi suna ciki yau ba da son su bane maƙiya sun same mu daga wurare da dama sun shiga harkar mu kuma a da ɓannace-ɓannace sai ka je wurin yau kana cikin gidanka ɓannar za ta zo maka ga rediyo ga telebijin ga satellite ga menene ga cikin internet kuma ba sai na gaya muku ba Facebook ne Twitter ne menene Skype ne ba abinda babu kowanne in ka biya abinda kake so da abinda baka so duka zaka samu a ciki in mutum bai zama mai hankali ba sai abin nan atan nan da nan ta same shi ballantana ma abubuwa waɗanda sun yi kama da gaskiya alhali ko babu gaskiya a cikinsu amma duk dai abin da ake bukata musulmi su haɗa kansu halin da muke ciki a duniya yau kaga musulmi ba sa cikin duk wani abu wanda zaka ce ƙarfi ne na al'umma ga United Nation mu musulmi ba mu da wani murya ko kuma kujerar naƙi cikin al'ummu da suke da wannan ba mu da ikon mu ce abu kaza din nan ba mu yarda ba kuma mu tabbatar babu hakanan kuma idan mun duba kasashe masu ƙarfin nukiliya super power bamu da kowanne bamu a cikin kowanne wayannan kasashe masu ƙarfin makamai na ƙare dangi mu musulmi al'ummar musulmi bamu a ciki watakila ka ce mini Pakistan to shi Pakistan ya take ga an kewaye ta kullum kana ji ana jefa mutanenta ana kashe su da jiragen sama wayanda ba su da pilot to ga sunan dai abubuwa da dama amma duk da haka abinda ya fi muni yaƙinmu mu musulmi a tsakaninmu wannan shi ya fi muni wato idan kai da iyalanka da mutanen gidanka kanku a haɗe makwabci ba abinda zai iya yi muku amma in ya tabbatar kun yi baraka to zai shiga tsakanin kuma ya bata ku fiye da yanda kuke saboda haka mu musulmi kamata hankalinmu ya dawo mu kasance al'umma guda ce ta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama mu kadai Allah ya kebe mu da alqur'ani wanda bai samu canji ba alhari yawaito hadisi wurin sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajha yana ce wani dare na shiga masallaci sanin iske mutane suna ta jayayya suna ta sabani tsakaninsu game da addini
دام دكان صحابي تندق عن النبي زوا صحابي كلهم أنا متعني قرقر إكار أشيقا تكين جاية يتكلم لمرين الديني أرنقمي الديني يندي زوا دقاء الله كذا أشيقا جاية كذا تيزا أول ولي لمرين الديني دهان كليبا تعليد إيماني با دولي مقابا تدى إيماني سنن كومي دا كومي مور وليسو مجارسو yace na samu mutane suna jaye a cikin masallaci sai naje wurin sayyidina ali karramallahu wajha nace masa ya amiral mu'minin ya ali abinda kake ga mana din nan ya faru na samu mutane suna ta jaye a cikin wato masallaci kowa yana daga muryar sa ba da gaskiya ba yace masa وإني لسمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ستكون فتنة فقلت ما المخرج منها يا رسول الله قال كتاب الله فيه نبأ ما قبلكم وخبر ما بعدكم وحكم ما بينكم هو الفصل ليس بالهزل من تركه من جبار قصمه الله ومن ابتغى الهدى في غيره أضله الله هو حبل الله المتين وهو الذكر الحكيم وهو الصراط المستقيم وهو الذي لا تزيغ به الأهواء ولا تلتبس به الألسنة ولا يشبع منه العلماء ولا يشبع منه العلماء ولا يخلق من كثرة الرد ولا تنقضي عجائبه هو الذي لم تنتهي الجن إذ سمعته حتى قالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به من قال به صدق ومن عمل به أجر ومن حكم به عدل ومن دعا إليه هدي إلى صراط مستقيم وننشين القرآن أذن شيدي الحارس يناتي وناتن بي ألي ناباشي بياني أبين ديكي قدانتك مسلاتي سيتي من يكون ناجي منذ الله صلى الله عليه وسلم يناتي للي للي دكوي فتنو زاس أو كو أكرشن زامني to karshen zamani a wurinsu ai zamanin sayyidina Ali ma ya zama karshe inda an gwada da irin yadda sun dauki kiyama za ta tashi yau gobe kuma ya kamata musulmi in yayi ini kare zaki zai gama dare lafiya ko kuma yayi dare kare zaki zai wayi gari lafiya domin ya tuna mutuwa kullum mutum yana tuna mutuwa yana gyara ayyuka shi yasa zakatan su cike da irin wannan tunani yace masa da naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace inna satakunu fitna lalle da kai fitina da za ta auku a wani lokaci bayana sai nace mishi ya manzo Allah mal makhraj minha menene abin da zai fice mu daga cikin wannan fitina idan ta auku yace masa kitabullahi alqur'ani alladhi la yatihi albatil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid wannan alqur'ani shine mafita shine idan mun rike shi idan kun rike shi baza ku bata ba wato ba wanda zai bata muddina rike da alqur'ani littafin Allah da kai cikin shi labaran mutane abubuwan da suka gabata akwai cikin sa labarin abin da zai zo nan gaba har tashin kiyama akwai cikin shi hukunci duk wasu abubuwa da kuke cikin su domin duk wanda ya duba Qur'ani ya fahince shi ya san zai iya saukar da harkokin sa da ayyukan sa akan hukunce na Qur'ani shi yasa yace wa hukmu ma bainakum da kwai cikin shi hukuncin abin da ya shafi rayuwanku
القرآن يا بينا منا هكنشن توحيدي يا بينا منا هكنشن سلا يا بينا أزمي يا بينا زكاة يا بينا حجي يا بينا منا فورو دا الهيري دا كمهاني دا قشري القرآن يا نونا منا فن جهادي جهادي دا لي دا كما جهادي نكافري إذن دليل سيسامو القرآن يا بينا منا أبين دا أكي شيء مسا حلال دا أبين دا أكي شيء مسا حرام دا أبين دا أكي أبين دا زا أكي مسا مكروهي أبين دا أكي مندوبي دا أبين دا زا أكي مسا أبين خلاف الأولى دك وإن أبو با القرآن يا رجاء بينا منا سو معنى ده دواني أبو دزامو زاموي القرآن يا بينا شي دول مسلمية كسن شيء يا أونا دو أيوكان سا دا فرتنسا دا هالا ينشدك يا أونا سبسا القرآن يا جنا سبسا القرآن شي أسا يكي مسا وحكم ما بينكم شي القرآن إن واندك يكون شو إن أبو با قداؤك دمك فتا يكي مسا هو الفصل واتوشيني هكونشي نكر شيء إن يهكون تاواني أبو تو وانا هكونشي أزاونا باب واني أبيل أكان أبيل دشي القرآني هكونشي دا القرآني ياي باك دا إيكون كنيمي وتجيها تبينا ماك واني هكونشي دبان نا القرآن شي نكر شيء هو الفصل ليس بالهزل باب مغانر بانزا كو قليا ko ya sashiyar magana babu shi a cikin alqur'ani duk abin da yazo cikin qur'ani haka yake kuma gaskiya ne musulmi ya kamata ka rike wannan ka dawama akai ya ci gaba da bayani shi wannan alqur'ani duk mutumin da ya ji tsoron wani sarki ko wani iko ya bar aiki da shi to Allah ubangi zai halakar da shi mutumin da ya bar qur'ani saboda tsoron wani to Allah zai halakar da shi kuma mutumin da ya nemi shiriya a wani abu daban ban da shi to lalle hakika mutumin nan Allah ya batar da shi wato Allah ya makantar da basirarsa shi wannan alqur'ani shine igiyar Allah mai karfi tsakaninsa da bayinsa shine ambato mai hikma ambato wanda ya kunshi ilimi da yawa shine tafarki madaidaiki wa siratul mustaqim alqur'ani shine wanda harsuna ba sa karkata da shi wato son zuciya babu shi a cikin sa duk abin da yake ciki gaskiya ne harsuna ba sa bambanta a ciki wato harsuna ba sa karkatar da abin da yazo a ciki ko menene aka yi ko da harafi daya ka kara a ciki ga sunan mahaddata barkate suke maka a'a wannan baya cikin qur'ani haka nan kuma malamai masana ba sa gajiya daga karatunsa da kuma karo ilimi daga cikin shi wato ba sa kosa daga karatunsa kullum in ya karanta abu sai ya sake karanta shi kuma kullum ya karanta shi zai samu sabon ilimi a ciki baya tsuha ko ya ribe daga yawan karanta shi kana maimaita shi sai ya zama sabo ne a zuciyarka ba wai yana ribewa ko kuma ya tsoha bane sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ci gaba da bayyana cewa abubuwa na mamaki na ilimi hikmomi masu ban mamaki masu ban sha'awa ba sa karewa daga cikin qur'ani wannan littafi shine aljannu lokacin da suka ji shi basu tsaya ba suka ce inna sami'na qur'anan ajaba mu fa mun ji wani alqur'ani mai ban mamaki mai ban al'ajabi yahdi ila rushd yana shiryarwa
izuwa tafarki madaidaici fa amanna bi sai muka yi imani da shi. Hadisin ya ci gaba da cewa man qala bihi sadaq, duk mutumin da ya faɗi wani abu dogara kan abin da ya zo cikin Qur'ani, to mutumin nan ya yi gaskiya. Wa man amila bihi ujir, duk wanda ya yi aiki da Alƙur'ani zai samu ladansa, babu ko ba kokonto ba makawa. Wa man hakama bihi adal, duk mutumin da ya yi hukunci da shi hakika ya yi adalci, domin babu karkataccen abu a cikin Alƙur'ani. Sannan ya ce wa man da'a ilaihi hudiya ila siratin mustaqim, duk mutumin da ya kira mutane zuwa bin Alƙur'ani to hakika ya kira ya Allah ya shiryar da shi zuwa tafarki madaidaici. To inda Ubangiji yana cewa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, yana nufin wannan ne, ya kamata farko al'umma ta dukufa akan karatun Qur'ani kuma ta rike shi, domin igiyar Allah a nan in ka ce imani ma tushen shi Alƙur'ani ne. In ka ce igiyar Allah a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ma ayya shi ne ya zo da Alƙur'ani. In ka ce igiyar Allah ɗin nan musulunci ne, to ai musulunci shi ne addinin da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita, ya zo da shi. To duka dai abin ko ina ka kai shi zaka koma kan aiki da Alƙur'ani. Alƙur'ani ya bayyana duk abin da Allah ya haramtawa bawansa, ya bayyana duk abin da Allah ya faralta kan bawansa, ya bayyana ɗabi'a mai kyau wadda ya kamata musulmi ya kasance a kanta. Abin da muke nufi da wannan, musulmi mutum in yace la ilaha illallah muhammadun rasulullah, ko yace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, mutumin nan ya zama musulmi. Dan uwanka kai musulmi na ɗaya, ka kyautata zatonka da dan uwanka musulmi. Wannan kalma idan mutum ya faɗe ta to ya zama musulmi. To me wajaba anan, wannan musulmi ya yi maka sallama zaka amsa mishi, ya yi rashin lafiya zaka ziyarce shi, mutuwa ta same shi zaka raka gawarsa zuwa kabarinsa, ya yi tasawubi zaka yi masa tahmidi. Izuwa da ƙarshen abinda annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana cewa haƙƙi ne na musulmi akan ɗan uwansa musulmi. Amma kyauta